komawar mai gidanka jam'iyya na APC ya kuke ganin shi da sauran 'yan takarkaru da ya je samu a ita jam'iyya na APC? Shin yana da daman sake komawa kujerarsa a jam'iyyar APC? Al'umma suna da goyon bayan ku? 100%. Amma idan zan sake tambayanka, takarar ku a jam'iyyar APC mai ɗorewa ne? Barkanmu da dawowa cikin wannan shirin namu na waye gwaninka. A yau kuma muna tattaunawa da shi Malam Jamilu inda yake bayyana mana abubuwa ko kuma dalilan da yasa mai gidansu ya baro jami'a ta PDP ya koma jami'a ta APC. Idan na dawo gare ka Malam Jamilu, komawar mai gidanka jami'a na APC ya kuke ganin shi da sauran 'yan takarkaru da ya je samu a ita jami'a na APC? Shin yana da daman sake komawa kujerarsa a jam'iyyar APC? To alhamdulillah, kaman maganar da ya faɗa da bakinsa a ran da ya koma kuma yake faɗa koyaushe, shi takara na Allah ne. Gaskiya. Kuma a ran da ya koma ya ce wannan kujerar da yake kai in alkhairi ne, sannan in mutane za su amfana da ita, Allah ya tabbatar masa da ita. In kuma mutane ba za su yi godiya da wakilcinsa ba zai kawo mutanen Roman demokuraɗiyya ba, to baya fata Allah ya bashi wannan kujera. A wancan lokacin da kafin ya zama dan majalisa ya wannan addu'a, Allah ya bashi, kuma mun ga ayyuka na alkhairi wanda ya kokari ya kawo mana. Daga ran da ya koma jam'iyyar APC akwai hanyar da ya kaddamar 2 km wanda za a yi ta a cikin Deba, wanda yanzu haka ina gaya ma ana aiki ta. Komawar ku jam'iyyar APC ba ku samu wani kalubale ba daga ita jam'iyya da kuka bari zuwa jam'iyya sabuwar jam'iyya da kuka shiga? To alhamdulillah, kamar abin da zan ce maka, ita jam'iyyar da muka bari kusan mun tafi da mutane 99% muka tafi da su. Kaga nan kan ba mu da wani matsala. To muna wa 'ya'yan jam'iyyar APC ne wato da godiya da shugaban da ya shuɗe da wanda ya zo sun karɓe mu hannu biyu. Mun yi taro cikin aminci, cikin yarda, cikin annashuwa, yadda ka san mun shekara tare da su. To, na ji wannan bayanin. Amma idan zan sake tambayanka, takarar ku a jam'iyyar APC mai ɗorewa ne? To, insha Allah ta'ala. Ko kuma dai fage ne na an zo a duba? Babu fage ne na an zo a duba. Ai, takara na ga al'umma. Al'umma su za su duba su gani. Al'umma suna da goyon bayan ku? 100%. Na so a ce je ka ga yadda aka gudanar da kongres na jam'iyyar APC ne wacce. Ka ga yadda mutane suka yi na'am, suke addu'a da fatan alkhairi wa ɗan majalisar tarayya mai girma. Idan na fahimci maganarka, mai gidanku ya baro jam'iyya ta PDP ne domin ya zo hidimta wa ita al'umma tasa a jam'iyya ta APC. Wani shawarwari za ka ba wa sauran 'yan takarkaru da suke ita jam'iyya ta PDP? Su ma kana gani ya kamata su yi duba da irin wannan yanayin ko kuma? To alhamdulillah, ina ce maka komai in za ka duba ci gaban al'umma. Kamar yadda na gaya ma mai gidanmu ci gaba da ayyukan raya ƙasar da yake nemowa, shi yasa ya koma jam'iyyar APC. To duk wanda yake da makamancin wannan niyyar, muna kiransa ga shigo jam'iyyar APC. Gani kuke yanzu jam'iyyar APC ita ce jam'iyya wadda za ta kai ga gaci ko kuma dai akwai wani abu bayan haka? Insha Allah jam'iyyar APC za ta yi nasara a zaɓe mai zuwa daga sama har ƙasa. To idan aka samu kuma wani ɗan takara in ya fito a ita jam'iyya ta PDP mai kuma ƙarfi, ya za ku yi da wani? To kamar yadda na ce maka, jam'iyyar PDP kamar mun tafi da mutum 99 bisa 100. Ba ku ganin yiwuwar wani ya zo ya raya ta? To ga fili ga mai doki. Ba kwa tunanin kalubale da zai zo daga can? Ba ma tunanin ta. Amma wasu idan muka duba kafafe na yada zumunta sun ce tsoro da firgicin abin da zai iya faruwa, duba da yawanci ana barin ita jam'iyya ta PDP a koma APC domin a yi sustaining mulki, shi yasa kuka dawo wannan jam'iyya. No, na gaya ma kyawawan manufofi da ayyukan da gwamna Muhammadu Inuwa ya yi. Yanzu nan da na fito daga Lugo nake. Ko minti 10 bai ba daga Lugo, akwai hanyar da mai girma gwamna yake wanda ta fito ta Lugo, ta fito ta Kurba, ta zo nan. Ire-iren su sun kai guda 7 wanda mai girma gwamna yake a karamar hukumar Yamal Tudeba.
wanda jibi ma muna share insha Allah zai je karamar hukumar Yamal ba zai je kaddamar da wani aiki. To ire-iren wannan ayyukan su ne mai gidanmu ya duba ya yi tunani ya ga mai girma Muhammadu Inuwa yana neman mutane irinsu wanda za su zo su haɗu su ƙara kai Gombe gaci. To me za ka iya cewa ga sauran al'umma da suke bibiyan ku da matasa da kuma mata wanda kuke wannan tafiya da su, za su zauna a jam'iyyunsu ne ko kuma dai kuna so su ci gaba da bi? Alhamdulillah zan ƙara nanata ba kamar yadda na faɗa, na ce shine mutum na farko a Yamal ba wanda dikamfin ɗinsa ta taro mutane hankali ya tafi da mutane ko yaushe in ka je kana hawa sama ko kuma za ka haɗu da takarda na mutane wanda suke newa sun bar jam'iyyar PDP sun join jam'iyyar APC a dalilin shi. To a gaskiya muna yawa al'umma godiya da goyon baya da jajircewa da addu'o'i da suke yi. Kuma insha Allah wannan abun ba za babu da na sani a cikin sa. Kuna ganin ba inda ganin kalubale zai insha Allah babu kalubale. Babu da fargaba? Babu fargaba. Muna ganin yadda mutane fa suke ta maganganu akan abin nan a social media. To maganganu yawanci da ba za ka je ka duba. Sannan ina ƙara kira ga sauran 'yan takara. In dai ci gaba ke so, mutum zai fito saboda al'umma ba biyan bukatansa ba. To gaskiya bai kamata ma a ce an samu nan takara a mutu ba. Amma gani na ko kuma yadda mutane suke magana, in har mutum so yake aiki wa al'umma ba dole bane sai ya canja jam'iyya. Zai iya yin aiki a duk jam'iyyar da yake. Zai iya aiki a duk inda yake. Amma akwai ina gaya ma na ce Rafin Rabu Ino Garba shine mutum na farko da a Gombe Central ya ci kujera da jam'iyyarsa ta PDP. Sannan a jam'iyyarsa na PDP yanzu yana jam'iyyar PDP aka gani shi a gama hausa a ce mai je. Mu da muke tare da shi ba za mu je local government ba saboda jam'iyyar APC. Dole wani abun in ya zo sai ka je local government ɗinka, wani sa'ili ya ka je state. To a ran da yana karɓa daga nan sun je sun yi mitin da gwamna su suka san me suka tattauna sannan ya tabbatar wanda cewa insha Allah akwai alƙali. To kaga koma shi jam'iyyar APC mun je gashi ga chairman na local government ga kansuloli ga komai, kaga in aka haɗu za a fi. Idan na fahimci maganar ka akwai wasu abubuwan da ba zai zo ga gaci ba ko kuma ba za a samu access da su ba in har yana jam'iyya ita tafi. Wannan gaskiya ne. To amma a siyasance nake ganin kaman haka ai ba daidai ba. To wannan kuma akwai alfarmomi da ake yi, sannan akwai ayyuka da in aka yi budget wani sa'ili za a yi budget din abin da babu shi. To dole za a fi duba su wanda suke jam'iyyar gwamnati. To wani fata za ka yi wa shi a wannan mai gida naka sannan kuma da al'umman da suke goyon bayan shi? To a farko al'umman da suke goyon bayan sa ina musu godiya, muna nuna jin daɗi bisa soyayyar da suke nuna masa, sannan insha Allah ba zai cire su a kunya ba. Sannan akwai abubuwan da na ji a ranar sanda na zubar da hawaye. Wallahi kalan mutanen da suke bugo waya wasu ba su taɓa jam'iyyar APC ba. Dalilin shi kawai su bugo waya ba su gan shi ba su ji shi ba, wasu ma ba su taɓa ganin sa ba, amma saboda ayyukan da yake na ƙasa suna gaya mana suna cewa suna tare da shi suna masa fata alkai. Daga ran da ya ce ya bar jam'iyyar APC wayoyin da mutane sai su ma sun bari. Wallahi sanda na zubar da hawaye ta ido na sai ina roƙo gare shi jajirtacce ne, amma duk mutanen da yadda aka yi shi sai ya ƙara jajircewa. Duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin inda muka tattauna da Malam Jamilu game da ɗan takararsa wanda ya koma a jam'iyya ta APC ya baro PDP. Wannan shirin waye gwaninka wanda yake zuwa muku daga NIPAF TV wanda National Youth Political Awareness Forum take ɗaukar nauyin kawowa, ni mai gabatarwa Fawaz Usman, mu haɗu a shirin.